Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman Y Musa kamar da ku sani. A darasin mu ne insha Allah zan kawo mana wata sabuwar hanya ce wacce ake iya samun a sama da 3,500 ta wannan hanya ta channel ne a Telegram insha Allah. Za mu bidiyo a kansa. Ga sabbin shigowa wannan channel ɗin namu ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yawa zan ajiye muku link ɗin shi wannan board ɗin a description insha Allah. Sai ku shiga. Kana dannawa zai kaka fuska kamar haka. Yana kaka fuska kamar haka insha Allah sai ka zo wajen inda za ka ga an sa start. Sai ka danna start insha Allah. Kafin start ɗin za ka ga inda aka sa ka danna kai join ɗin abun nan ɗinsu number waya ta WhatsApp ɗinsu da komai da komai sai ka yi. Kamar yadda ku gani ga connector nan I am not a robot shi ma za ka yi. Yawa gashi nan za ka ga wanda ya yi inviting ɗinka. Nan kuma duk wani ƙarin bayani ne gaba ɗaya na cikin abun ka tsaya ka karanta shi. A nan za ka fahimci duk wani abu da suka dosa. Nan kuma inda zan zo in muku tik a nan gurin kenan. Akwai wani giveaway da suka fitar. Duk wanda ya kawo mutane sosai a wannan abu ga kyautar da za su bashi na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar ga irin kyaututtukan da za su bayar insha Allah da irin gift ɗin da suka fitar gashi nan. To shine yanzu sai muka zo muka danna wajen referral kenan. Gashi mun danna referral sai aka turo mana gashi. Za ku ga yanayin gift ɗin da suka fitar giveaway kenan gashi nan kala kala. Na farko har zuwa na biyar insha Allah za su ba su wasu kyaututtuka wanda suka fi kowa kawowa. Gashi nan ga link ɗina nan na referral kenan wanda zan tura wa mutum. Ga shi nan wajen inda aka sa balance na danna balance sai suka samu ba da komai a balance amma kuma sun ce mun duk mutum ɗaya idan na gayyata ina da naira 130. Ga inda zan sa account number na da account name ga kuma minimal withdraw shine 3,500. Ga shi nan kuna kallo. A nan gurin zaka zo ka danna shine zaka yi setting ɗin account number naka nan kuma bank name naka insha Allah shi ma zaka yi setting ɗinsa. Kana setting ɗinsa shikenan zai je. Gashi nan inda za ku ga na zo na sa gashi nan inda na danna sai na sa banki na sai na kuma sa bank name gashi nan bank name da kuma account number sai na zo na kuma danna balance insha Allah za ku ga inda shi abun nan su bankin na da komai da komai ya hau gashi nan ciki. Yanzu kawai sai dai in fara nemo mutane. Idan na nemo mutane zan yi withdraw shi zai yi withdraw kuma insha Allah successfully suna biya. Don haka ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sabon tutorial. Mun gode mu haɗa tutorial na gaba.